na lura abubuwa da dama sun faru sakamakon san zuciya da kuma rashin bin ka'idar aiki. Ko mutum bai san girman Allah ba, idan ya tsaya yayi la'akari da yadda rana take fitowa ta faɗi, dare ya mai gurbinta, sannan gari ya sake wayewa, ya kamata mutum ya san cewa akwai mai tafiyar da haka. Kuma shi mai tafiyar da hakan nan shine idan kai abu mai kyau da mara kyau yake bada sakamako. Shin wane ne wanda ƙarfin ikonsa da kuma buwayensa ta gagara? Allahu rabbil alamin. Banda ma hauka irin ta ɗan adam, kai da kasancewa an yi ka da taɓo, sannan za ka mutu abin ne kaka koma ƙasa, har kai kake tunanin cewa saboda Allah ya ara ma wata isa ko matsayi ka riƙa izza kana ji da kanka kana wulaƙanta mutane? Babu wata ni'ima da Ubangiji bai wa mai girma mata wannan ba. Amma kun san me yasa nake taka tsantsan? Nake bin rayuwa a hankali, nake kiyayewa kar in wulaƙanta ɗan adam. Ba komai ba ne illa ina jin tsoron in wulaƙanta bawan Allah. Allah ya fushi da ni sakamakon haka, ya ƙwace ni'imar da ya min gaba ɗaya. Malam Ali Ibrahim Baɗayaji, me ya kawo ka nan? Na rako Umar Hashim ne. Za ka iya komawa, saboda nan taro ne za a yi na waɗanda suke da ofis, kai kuma ba ka da ofis. Malam Ali, ya haƙuri, jira na a waje. Kai kuma za ka iya zuwa ka zauna a kan kujerar tuhuma Malam Umar Hashim. Ita in zarzo da ƙaiminta kuma ba ta ɓuya ba, daɗin sufurcin alkhairi wani ba zai cutu ba. Mai so ba ya duban iza in ba shi zai yi ba, iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba. Rayuwa na sha ganin mutane da Allah ya ba su dama suka yi amfani da ita suka wulaƙanta mutane, amma ƙarshen su bai kyau ba. Wannan ya zama darasi gare ni, ya kamata kuma a ce ya zama darasi ga kowane ɗan adam. Ina yarinyar da suka wulaƙanta? Dadi, ita ce wannan, sunanta Karima. Abinda Mumina ta faɗa gaskiya ne? Gaskiya ne. Suwaye da suwaye suka haɗu suka yi miki hakan? Akwai Jibril da kuma Samira da Saudat. Kin manta baki san da shi cewar akwai na kowa a ciki? Saboda shi ya karɓi sakamakonsa shi ne su. Abin da ta faɗa ne gaskiya al'amari? Ranka ya daɗe, wallahi wannan abin ba haka ba ne, sharri ne kawai. Ta yaya za a ce da ni da Hajiya Nafisa mun aikata wannan ɗanyen aikin? Ranka ya daɗe, me muke nema da za mu aikata haka? Allah ya taimake ka. Za ka iya rantsuwa da girman zatin Allah cewa abin da suka faɗa ba gaskiya ba ne? Sai mu rabu da kai. Lillahi.
baka ce komai ba, kai nake jira. Wallahi idan baka canja halinka ba, wallahi ba za ka karba da duniya lafiya ba. Tabbas ranka ya dade. Wallahi abin da Karima ta faɗa gaskiya ne. Tabbas na sanin aikata ba daidai. Kafin zuwan MD da Umar Hashim babban ma'aikata, kai ne chief accountant. Ka taɓa zama ka yi tunanin dalilin da ya sa aka cire ka daga wannan matsayin? A'a. Haji Asara ta kawo ƙorafin rashin cancantanka a kan wannan muƙamu. Wannan shi ne dalilin da ya sa na sauke ka. Sai dai tunanin bari mu ɗauko Umar Hashim mu ɗora shi akan wannan matsayin. Saboda muna tunanin hakan zai kawo ci gaba a babban ma'aikata. Muna tunanin cewa yin hakan zai sa ka shiga taitayinka. Kash, ashe mun kashe maciji ne ba mu sare kansa ba. Amma insha Allah yau za mu sare kansa. Mamana, wani ƙorafi ke da shi a kansa? Eh, akwai. Mala Ali. Ranke daɗe. Ka kawo mai girma matawalle shaidar kuɗin da Jibrin ya karɓa. Ka ba mai girma.